hadda zakara mutum zai iya layya, kai hakkuciya za ka iya layya da shi a gun Malam Ibn Hazm, domin dama hikiman yin layyan shine kai tsoron Allah. Nan jinin ba gun Allah zai ji ba, naman ma ba gun Allah zai ji ba, amma tsoron Allah yake so ya gani za ka yi abin da yake. Bisa Allah yake cewa Alƙur'ani mai girma, lan yalana Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wadu wayannan malaman da wannan ayan suka kafa, wanda yana maganin cewa kai ba ma sai ka yanka abin yanka ba, za ka iya siyan nama a zuciyanka ka sa cewa wannan naman shine layyanka, idan kai fa layyanka ta yi. Ya kafa hujja da hadisin Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas ya yi layya da naman da ya siya na dirhami 2, kawai bai yanka abin yankan ba. Kuma wannan ya zo a cikin littafin Ibn Hazm mai suna Al-Muhalla. To mafi kyawun magana nan wadda malamai suka tsayu a kanta, cewa dukkanin waɗannan abubuwan da aka ƙara ba su layya ra'ayoya ne waɗanda ba su inganta ba. Annabi bai taɓa layya da zakara ba, kuma lokacin annabi har ya bar duniya ba a taɓa layya da zakara ba, ba a taɓa layya da wani abu wanda ba raƙumma, shanu, tumaki da awaki ba a lokacin annabi. Dukkanin hadisan da aka ruwaito na layya lokacin annabi ba a ruwaito wani ɗaya daga cikin musulmi ya fita daga cikin waɗannan hudu ba. Don haka malamai suka ce a tsaya akan abin da ijma'i ya tabbatar, cewa waɗannan dabbobin su ake layya da su. Don haka wanda ke ta kiɗin kai shina haka ya ji an ci ana layya da zakara, to sai ya kiyaye kada ya je ya kama zakaran makwabta ko